idan ka aje wannan sura shekaru ku suratul bakara aya 20 ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون جبل نعم وميد الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس جماعة اعبدوا ربكم الذي خلقكم مبوتة وبيجي ودي خليجي كيبو تبقوا kaka bi kowa wanda zaka yi ibada shine Allah shi ya halice ka shi yazo da kai duniya shi ke da damar ya koma da kai shi kadai yace kai mai ibada ba kai kadai ba wallazina min qablu da kuma wanda suka wuce tun kai baka zo ba kuna zamanin wannan garin ku kuka fara zuwa no shekaru 100 da ya wuce ko 150 da ya wuce garin ga duka ba kowa da wuce wadansu mutane 150 years ago nan garin da ba kowa nan kuma zuwa 150 years ago mu kuma da muke nan ba mu wadan su ne kar masallacin kun ga wata rana 200 years ago mai zuwa nan da azan a bada tarihi su Sheikh Suleiman an bada tarihi masallacin ga Allahu Akbar ku duba malam wani oh da malam ya rasu yanzu dai muna lissafi shi ka nace kaman kaman 150 years ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam ya rasu 150 years ka san shi ba san shi ba kakana ya san shi kakana yace ya san shi shi ma kakana lokacin ma yana simani wallazina min qablikum da wa'inda ke gabanin tun ku ba ku zo ba Allah yace kun sabu ne sai haka yace la'allakum tattaqun don ku ƙara takawa ku imani ku gane da ba ku kuka zo gobe kuma kun wuce wannan su kuma su zo su yi rayuwa ya yi mai duka da tunanin ka da lissafin ka baka gane Allah ba shi ya fito da kai allazi ja'ala lakum al-ardha firasha shi ne shi fi da maka kasa kaman tamarma fam shufi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi an-nushur ku yi tafiya bisa kan kasa kuje inda kuka ga dama lorin ka ya hau keken ka ya hau kai gini kai gudu kai komai from shufi manakibiha innan garin bai maka baka koma belgium in belgium bai maka baka koma ka koma holland in bai maka baka koma hamburg in bai maka ka koma cologne from shufi mana ba ce dole ka saura garin ga tintintin ba ce ba innan bai ma sake gari in ka buga aiki ne ka ga min bai canja koma daji kauye kai ta fasa itace ka samu arziki from shufi malakiha sai ce waqulu min rizqi kuma ku ci daga arzikin Allah amma kashe ni wa ilayhi nushur karshe ka ku ka mutu ka ku allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina wa anzala min as-samaa'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarat sai ce rizqan lakum nayi wannan zamu arziki sun rizqan lakum arziki ne sai mata'an lakum wal an'am abinci ne da ku da dabbobin ku ci dabbobin ku su ci amma karshe sai Allah ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun kaka hada Allah da kowa da kishiya kuma ka san Allah shi kadai lokacin da baka da kowa kana kokari kana faruwa ka samu da ka samu kudi shi kace yanzu ya kamata need protection amma lokacin da kake empty ba san protection ba amma yanzu da ka samu arzikin ya zama sosai abin mutum bai zama banza ka ya kamata mutum ya need protection to andada ki zaka hada Allah da wani ki don protection an baka wani abu ka binne bayan gida an baka wani abu ka binne sakiyan gida an baka abu ka binne bakin shago ka binne kan tukuro ka binne ina ka binne kaza karshe matanka a bata ta yi kisu wanda tana ganin mayu da daddare fala taj'alu lillahi andada kama hada Allah da kowa a cikin ibada wa antum ta'lamu alhali mun san kai ba ka san kuma shi kadai Allah san mun dace ni'imomi ke amma in muka zo kan ni'ima akwai manya-manyan ni'imomi akwai manya-manyan ni'imomi da Allah ya yi mana to wannan ni'imomin nan manya ne sosai da yake su suka fi kowanne ni'ima a duniya
نفرقو نعمة الإسلام والإيمان نعمة مسلمتي لا تكون نعمة الدنيا إن الله ما يذكر المسلمين كبودي ما حرمة أنك ساكتك الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بايم ونقوم كان بيتبق السنة النبي محمد أشياء كما تكبودي مع الله الله يا ملك المسلمين كيبا بيهودي بني كيبا رسالة بني كيبا بيبوتون متابني كيبا مجوس بني بامي بوتان كبني بامي بوتان إتاتيبا كيبا مي بوتان شامو كيبا مي بوتان الله كيبا مي بوتان متوم بني كنا بوتان الله نعمة الإسلام والإيمان والله يلكك يزول المسلمين والله الله يا مكومي دنيا koda baka da kudi baka da komai ni'imar musulunci ma kullu wallahi babban alheri mu gode ma Allah mun su bai ka duba jama'an da muke zaune nan kabila ne daban-daban muka kuma gane ma ba gari guda ba gari daban-daban a Afirka ba gari daban-daban gari ma daban-daban amma mun zo mun zauna kamar ɗan uwa ɗaya uba ɗaya me ya hada mu musulunci ba abin da yake musulunci da وكبري مكام المسلمين لدى عنه بيو تيسا الله مغانا سورة البقر آية بريد آية 20 ترى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفح نفسه ولقد استفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم وبنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون ba wanda zai kyamace tafarkin annabi ibrahim ba ce wanda ya zama bawa ba shi wa man yarghabu an millati ibrahim ba wanda zai kyamace tafarkin annabi ibrahim ba ce wanda ya zama bawa me yasa wala kad istafainahu fid dunya inji Allah ce ni na zabe shi nan duniya mutumin kirki gobe kiyama kuma da cikin mutane kirki idan qala lahu rabbuhu aslim a lokacin da Allah ya ce mai aslim sallama kaga so tare mutanen ana cewa musulunci me ma'anar musulunci ma'ana saranda ka saranda ma'ana musulunci ke ka mika da kanka ka saranda shi ake ce ma'ana al-islam mika da kanka ga Allah kai baka da wani sai baka da zabi shi abinda Allah ya ce ma ana wannan shi ake ce ma al-islam iz qala rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin mika da kanka ce na doki kaina da rayuwa na ba Allah معنى مسلمين كي توصى بها إبراهيم وبنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون كيف يواسى الله يزال أرمنا الدين ذي قوة تو كذا يواسى مجي لا كرا بكار المسلمين كي الله كشي مجك مسلمين كي يا كوم داني دنيا ولا إن كذا مو مسلمين رأيون كذا بيك أما مسلمين أجلس كياو ba musulmi ba don muna da musulmi muna da musulmi akwai musulmi akwai musulmi musulmi shi ne yana nan da musulmi amma ainihin musulmi wanda ke musulunci da kansa in ka ganshi kana ganin alamar musulunci yake in ya ga dan uwansa musulmi yana fili kamar ya ga dan uwansa musulmi zuciyar na ce mai wannan dan uwanka ne musulunci kenan wannan shi ake ce ma musulunci annabi isa alayhi salatu wassalam na tafiya cikin daji sai yaji wani murya cikin daji fa yana tafiya sai yaji wani murya ma'ana wani na tasbih sai ya tsaya yayi mamaki shi a wannan wurin an ya samu mutum cikin dajin nan sai yaji muryan na tasbih yana cewa الحمد لله الذي فضلني على كثير من عباده والحمد لله الحمد لله الذي فضلني ان غوني والله wannan da yafi fitani bisa kan mafi yawancin bayansa alhamdulillah ala na gode ba me shi da ta fadin wannan kalma ina gode wa Allah da yafi fitani bisa kan mafi yawancin bayansa alhamdulillah ala na gode ma annabi isa da fin murya yana bin murya shiga cikin daji ya hau kan dutse ya sauka shi zai tarar da wanda ke wannan tasbihin na gode wa Allah da ya fifita ni bisa kan mafi yawancin bayansa amma da annabi sai ya zo iske shi farko makaho ne dai
na biyu kuma kawawun shi duka ya mutu bai da kawafa kuma bai da hannaye ba hannu ba kafa ba yana zaune ne kurum amma ji wai na gode wa Allah da ya fifita ni bisa kan mafi yawancin bayinsa kuma shi ya kara yace alhamdulillah Allah na gode maka annabi Isa alayhi salatu wassalam ya jibo wannan bawa Allah shi ya mamaki ce kai me Allah ya ma kake gode ma Allah da irin wannan murya me ya maka ce bawa Allah shi bai son da ke magana ce bawa Allah Allah gode ma Allah da ya maida ni musulmi da ni ba kafiri ba Allah annabi sai ce kai gaskiya ya kama hannun sa kai addu'a da hannu da kafar da idanu Allah ya maida mai da su musulunci shine ni'imar da yake kowanne ni'ima sai sa kada mu yi wasa da musulunci mu kan mu ga cewa wai muna tuwa mu yi musulunci musuluncin nan shine abinda zai kara maka daraja ba ba cewa ka zo turai ba ka zo turai ka zo last destination destination ina ko wanda ne ga zo turai balle ka zo jama shi ke nan ka gama ba kai komi kuma ba ka ga komi jama 6 hours ne ai zuwa 7 hours ka sauka Accra ba ka ga komi ba jama me ka gani in ka zo turai ka gare ba kai komi ba tukuna don Allah in turai ko ya hukuma bari musulunci ka kai alfahari da musulunci ka buga kirji da musulunci so tari bature ka je aiki wai ana hana mun sallah ne shi yasa shi bai sallah saboda yana neman kudi kana neman kudi baka sallah ka samu kudi kuma Allah ya tsine maka don kudin ba albarka saboda ka saba ma Allah sannan ka samu kudi kai ma Allah sabo ne ka tara arziki ya arziki zai albarka wallahi in bature yace bai daukan ka don kana sallah bar mai aikin sa Allah ya baka inda zaka yi aiki kuma kai sallah shede in baka da imani shede in kai ma musulmi ne amma in kai musulmi ne na gaskiya ka tsaya kan musulunci da gaskiya wallahi Allah ya baka komi saboda musulunci mu mutu akan musulunci mu tabbata musulunci mu nuna mu musulmai ne da tafiyar mu da shirin mu da zaman mu da auren mu da sunan mu da mutuwan mu duk abin da za mu yi mu sa musulunci ne ciki wallahi sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala yayi muna baiwa to Allah kai mana baiwa ni'ima ne ana ce mu wannan ni'ima ni'imatu satru wal ilham amma ni da kai mu san shi ni'imar rufe asiri da kuma dakatawa da Allah zai kama mu da laifin da muke yi cikin dare ɗaya da ya haddaka kowa duniya amma shi Allah shi ya rufa maka asiri shi kuma ya baka another chance ba ni'imar duniya da ya kawo gani ni'imatu satru wal ilham da ma'a ni'ima ne ba mutum ya shiga wani wuri ya je ya yi sabon Allah ba wanda ya gani Allah ya gani amma Allah bai zuwa nan masallaci masjid ahlus sunna da ka zo ka ce Allahu akbar da kun gan shi jiya ga abin da yake in Allah zai tona asiri ga abin da muke yi jiya da daddare akwai wani malami mai wazi wazi mai zaka yi a ce qala lalacin ƙarya ne jiya ga abin da yake amma ni'ima ne shi Allah ya yi mai shi rufa maka asiri bai gaya ma kowa abin da kai ba ya kuma baka another chance don ka tuba ka komo wuri sai yana son akwai ni'imar da ya wuce wannan to in Allah ya ce zai kama mu mu da muke zo da nan duk alaina ha dai dai ko yayi Allah cikin malam Hamza malam Hamza ya ce ban taba yi ba ban taba yi ba babu amma nayi na bari shi ya fi yawa in ji malam Hamza ya ce ban taba yi ba ya ce babu shi amma nayi na bari ya ce mu duka haka muke ya sa mu duka na sunan mu mun yi mun bari amma ban taba yi ba babu shi ba ban taba yi ba akwai shi ban taba yi mun yi amma mun bari ha in ka ce mu wannan nayi ni'imatu satu ni'ima ne na rufa asiri misali muka duba suratul nahl aya 60 walau yu'akhizullahu an-nasa bi-zulmihim
ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون جماعة إمن بالقرآن والله ما هو هذا الدنيا ولو يؤخذ الله الناس بالظلمين دع الله زي كامل يدزن تجدد تيدونها أقول كاسيت دنيا إيقاد وشونا كاسيت بابا دي درافة Nko duba cikin YouTube ka samu cassette din baba ne. Ni na samu wannan cassette din baba ne da kuma baba ne. Shekarar da nazo Turai naje America naga wahalar da ɗan uwa ke yi daga Turai da na koma gida shi ne wannan wasi. Mutum ya sha wahala ga sanyi Turai, ga gajiyar Turai, ya tara kuɗi, ya aika gida don a sai mai wani half plot da za a yi mai gini. In ya komo ya samu ya huta mutum guda ya haukan kudin nan ya cinye kuma ba wanda ke yi wannan rafani rafani ya cinye kudin ka noma ba inda zaka kai shi ina zaka kai shi rafani ka ne kani kuma ka oh rafani ka ba shi kudi 10,000 euro 15,000 euro 20,000 euro baba ni rafani she zagaya ya je iska wadansu na uncompleted building ya take picture ya aiko muka yace mun kai linkin kai ma kana nan kana murna ashe ko plot baka da shi to inji Allah ce da ya kama mu ta yanda muke zaluntun junan mu sai ce ma taraka alaiha min daba da ba zai bar dabba dai ba kowa ya halaka shi kuma yace walakin yu'akhiruhum ila ajal musamma ya dakata mana da zuwa lokaci ya kai lokaci ya kai baka dade baka zo kai فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون إن لو كتم يكي باء قاروا كم باء لي سورة النال كنا أما سورة الفاتر آية 40 هدو جعل يقول ولو يؤخذ الله الناس بما كسبوا شيء يجي بظلمه نيجي بما كسبوا شيء يجي ما ترك على زهرها يجي من دابة دع الله زي كما مد الظلم من دمكي بما كسبوا ga irin abin da muke yi wallahi jama'a ba wanda zai sauri wallahi kai da kanka ka san abin da kake yi ka san inda kake shiga ka san inda kake fita ka san inda kake karyanka ka san inda kake cukucukunka ka san irin satar da kake yi ni ban sani ba amma kai da kake zaune ka san shiganka da fitanka bal insanu ala nafsihi basira kowa da ke nan malamin kansa ba sha maka wani sani ba sai malami ya zo ya karanta ma alqur'ani da hadisi ma da kanka da kake zaune nan abinda kai shekaran jiya zuwa jiya da dargan da kai wurin aiki ka sani kowa kai ka sani ma ni na zo ga maka ka san abinda kake cin amana kariya munafinci hasada keta ba mu son juna muna jin haushin juna kowa ya san abinda kowa ke ci ba yanzu da azo ai maka amma da Allah ce muna yi amma ya dakata muna ne saboda mun zo mu iska kaga ni'ima na biyu nake zan ni'ima ne wanda yake kai baka taba zama kai tunanin su na ji nayi dai oh kana ganin kaman ba a ganka ba ni'ima ne sai sai inji mujahid da ya karanci aya da ke cikin suratul luqman aya ne shi wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina shi mujahid sai ce amma az-zahir sai ce fa huwa al-islam والباطن يجي ستروا عليكم الماس نعمة بيو الله يمنا الظاهر والباطن الله يمنا نعمة نبينه يمنا نعمة نبوي شيء مجاي تشي أما نعمة لك يبينه شيء مسلم شكوانا غير أما نعمة بوي شيء مويس وقول الله وما الله رفع الناس بع نعمة ديك هي حق كذي كيس وقول الله كوانا تنقلين كذي كيما يكما كبا بريك ka taka mun gwamnatin garin ga so guda kai ka sani to amma Allah ka taka dokar Allah ya gani shi kyale ka gobe ka taka ka gani haka kake ta takawa kana tai kana tai kana tai yana kyale ka ne don yana so ka zo kusa da shi wani bawan Allah daga cikin bani Isra'ila ya zo na yi tabka zunubin sa shekara 20 sakon Allah zalla 20 shi ba shi ba Allah randa ya zagi ne matubi zai ga gashi ga farin gashi gashi ya fara farshe ce to ya kamata tuba din bari tunda har na fara farin gashi a
Allah na gode maka duk da komai
kumeshiba makao ba amaga shiye na dukoma ama makao ba ne ima tu taskiri kubali kuwa ni time kuwa ni lokaci in ka zauna ita tunawa da irin waɗannan mutane in kana tunawa da su kana samun kusanta da Allah ne subhanahu wa ta'ala Allah ka samu gani musulunci fahimta ni'ima tu taskiri mu ita tunawa da wanda ke kwance da waɗanda suke likita da waɗanda suke gidan mahaukata da waɗanda ba su da wurin kwana da waɗanda ba su da aiki yanzu wani yazo jama'a da bai da aiki bai samu aikin bane amma kai ka samu wallahi kin je gashi nan biyan bai da yawa amma shi bai samu aikin ba zai samu biya kankanin ba wani na nan yazo yana wahala yana bugawa yana neman takardar jama'a bai samu ba kai ka samu wallahi takardar malamin ka samu ma aikin ma bai yi ba shi wani na nan bai samu ba takardar ba kai Allah ya baka ashe me ya kamata kai shi ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wataala kan kowane hali ka samu kanka musulmi ka gode wa wani bawan Allah ne ya tashi ya je gidan sarkin garin su shi ya je ce ba sarki kaman ya zo ne yana da magana sarki ya ce me yin magana ka wai ya zo ne a kashe shi sarki ya ce a kashe bai ce shi abu ne ya kawo shi shi ya zo ne shi yana neman shi ya mutu sarki ya ce mai lafiya sai ya ce a shi da waɗanda suke gari ga kowa kowa na da shi shi bai da shi kuma shi tunda yake rigar shi guda ne riga guda da wando guda da takalmi guda shi ko ina da shi da wannan riga guda yake zuwa in za a je wurin aure da wannan rigar yake zuwa in za a je wurin menene buki shi riga guda shi ga kamar shi bai da amfani duniya don ya dubi abokanan sai da su suka kai shi kuma kullun riga guda shi yasa garan dai a ce ya mutu shi ya huta da wulakanci da wahala sarki ya ce mai wane shi ce a kai ne ni na take decision sarki ya ce je gobe ka zo ya ce a sarki ya ce kai ne je gobe da ya je sarki manya suka zo da sarki ya kawo shawara ya ce ga wani bawan Allah kaza da kaza da kaza daga nan Allah ya waye ya dawo sai aka ce da shi suka ce wane Allah ka je ka withdraw sai ce a shi ya riga ya take decision riga guda da wando guda da takalmi guda rayuwar shi na duniya duka kenan a tabiya sarki ya da aka sa rana kuma ranar kasuwa an ka gaya ma duk mutanen da ke karkara kawai duka an ka ce ga wani za a kashe shi wani shi rigar shi guda da wando guda ranar ya kai kuma kasuwa za a yi kasa ranar ya kai an ka fito da tebur da zai kwanta da sarkin yanka da sarakuna da wane da aka zo aka zauna ɗan ƙauye kowa ya zo yana so ya ga mamaki wai a kashe shi don talauci ya zo da zuwa kurum ya hau kan tebur ya kwanta a yi maza-maza shi ya za a yanka shi cikin jama'a da suka zo kallo shi wani ya matso haka cikin jama'a shi ma sarki haka don bai ya fitowa cikin mutane shi ma sarki magana shi sarki ya tafi sai ce wannan bawan Allah da za a kashe shi ni abin da ya kawo ne don Allah ku yi mini alfarma ɗaya shi ne ce me kake so in ko ka kashe shi ko ka ƙare shi don Allah sarki ku yi hankali rigar shi na tabbatar da shi abin da ya kawo ne ba abin da ya kawo rigar nan da wanda wallahi ne abin da ya kawo ke nan sarki ce ko yace wallahi don Allah ka taimaka mi sarki ce ba damuwa an baka ce wallahi sarki kai ne haka ina ko rigar nan da wanda shi ne sarki ce to shi wanda yana kwance shi ce ba sarki don Allah ana bata mai lokaci sarki ce haka da mutuwa dai ka mutu wani ne ke magana wai in muka kashe ka shi rigar da wanda kan mu binne ka da su shi wani yana so rigar ka da wanda yana kwance ne haka she daga kai haka ya ga wanda ke neman rigar shi da wanda shi she ga bai shi da sai cikin bambuntun wanda ba ko mi jikin sa she ce sarki na saki shawara sarki na saki shawara sarki ya ce dai shawara ce mutum mutuwa a banta lafiya sai ce ashe ni ma na fi wani ashe ni ma na fi wani ne ta sarki ban mutuwa duniya ko yaya kake a duniya kai ma ka fi wani ko yaya kake kowane situation ka samu kanka idan ka zo ka dubi situation wani kai sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ko yaya kake yasa kaka yadda musulunci ya fita cikin zuciyarka ko yaya wallahi wahalar ka da menene in ka zo ka ji storin wani kai sai ka gana kashe ba komai bane kai sai ka shafa wa kanka lafiya ka kama Allah ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala
Allah ka samu daji ni ima na wani ni ima tul fatuhul babu tauba Allah ya muna ni ima ya muna ya kufan tuba ko ya ya zulubi da yake da sakonka Allah bi kulli kufan tuba wallahi bi kulli ba ya hudi isofi kaka bi su na yi da fika da Allah bai yafi ni Allah bai so haka mu dukkan nan masu kuskure amma shi Allah ya buɗe mu kofin tuba mu nemi tuba idan muka nemi tuba muka zo wurin Allah wallahi Allah zai gafa kada wani ya ce maka a wallahi zulmi kana da girma da kai da Allah kun gane ba laifi ba laifi da ke da girma a wurin Allah babu shi da za a ce yayi girma har Allah ya kasa gafarta maka wallahi babu shi yasa muka duba a cikin hadisin kudi sai Allah yana cewa ahadu shukuri sai ce ahadu ziyadati wa ahadu ta'ati sai ce ahadu karamati ma'ana masu godewa su ne waɗanda ni Allah zan ƙara musu masu yi mini biyayya ibada su ne waɗanda ni Allah zan karrama su amma dan ka kawo masu zulmi masu shan giya mazinata ɗan darga ɗan cin amana amma sha Allah ce wa ahadu ma'asiyati la ukannitukum min rahmati masu zulmi masu laifi ba zan bar su yanki kauna daga barin samun rahama ce ce in tabu ilayya fa ana habibuhum in sun tuba sun zo ni masoyin su kamar mun tambaya to in ba su tuba sai ce fa in lam yatubu sai ce fa ana tabibuhum in ba su tuba sai ce ni likitan su ni doctor su Allah ya zaka yake zama doctor sai ce aftalihim bil masaib na jarabce su da cuta daban-daban sai ce lu utakhirahu min az-zulm saboda wanki musu zulmin su su zo kiyama kuma sa su aljanna kaga masu zulmi la ukallitukum bi rahmati duk wanda ke laifi Allah ce ba zan bari ku yanke kauna daga samun rahama na ba in kun tuba ni masoyin in ba ku tuba ba ni likitan ku ne isa duk lokacin da kaga bawan Allah Allah ya jarabce ka da cuta Allah ya jarabce ka da musiba wallahi ana share maka laifi yana kankare maka laifi ya kankare maka laifi ka zo lahira Allah ya tun wanke ka kuma saka isa Allah ya magana a Ali Imran aya 32 wasalimu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal 'ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhibina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون التي أولئك جزاؤهم المغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين سارعوا إلى مغفرة من ربكم جماعة يسوي ويقوى قوى ويتوبى ma kubar mai sauri wallahi ba mu da time ba sauran lokaci ba lokaci lokacin komawa ga Allah ya kai lokacin zuwa ga Allah time ke ga muke ciki wa imma yanzu ko anjima ko gobe da safe baka da sigina baka da call baka da whatsapp ba batun message zai zo maka ne gaba daya toka ina ne same ka kana hanya kana masallaci Allah kiyaye ko ka je gidan disco ba wanda ya sani to in abin ko ya zama haka me ya kamata mu yi sauri mu nemi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mu yawaita istighfar mu yawaita komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala in mun tuba Allah zai gafarta mu kuma ya bamu aljanna ardu as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء وان يسكن في الدعز كنس ان سنا ديش سو باير ان با ما ايام تمر بدو سو باير والكاذبين الغيظ ما صحتي كشن سو ابو سعد بشي والعافين عن الناس ما سيافي بمتاد والله يحب المحسنين الا ناس ما سكتت ويت يافي جونا ليفي امنا ليفي ويت حدي وشي ويحقولي لجونا soyayya da son junan nan shi zai bar mu samu nasara duniya da kiyama mu fidda abinda Allah ya bamu na arziki mu taimaka ma addini na Islam mu yi wa musulunci aiki wallahi daga wannan gure da ka samu tarjin duniya har ranar tashi a kiyama magana malam tun dazun nan guda muke
gudani yanzu zamu je magana da ni a lokaci a kai sai sanzu wa'azi magana uku ne nayi guda gudan nan awa guda ke da bamu kare amma bari ba ku fara Imam Ja'far sai ya ce musu Sufyan al-Thawri ya Sufyan sai ya ce na'am idza istafta'at ar-rizqi fa aksir min al-istighfar idan kaga harkan ka na tabarbarewa komai kana lalacewa sai ya ce kai wata yin istighfar kana aiki aiki bai ci gaba kana tara arziki arzikin ba su taruwa in ka kama aiki kwana biyu an sallame ka kwana biyu shiga jina abu na ta lalace maka sai ce mai fa aksar min al istighfar kamar istighfar ne maka yau ke ce ka san abin da yasa nace maka haka sai ce a'a yace domin Allah yayi magana a cikin suratul nuh aya na 9 fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara يرسل السماء عليكم المدرار ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا ابين ده باو الله كك الدنيا كك كومين كان لالا تشوا والله والله بما ادعاء ادعاء بري انت استغفار كبالي ادعاء والله بل استغفار يما ان استغفار يي مكا يوا انن تاكي الله شي اشي ما يبيا مكا بوكاتا والله ما لمي شيخ سليمان ولا اتنيني دا الدعاء والله هر كوكين ني وتو تاكا دا مون بوغا بي اجي ما له سو شي ايتا الدعاء ما له دا الله ايتا الدعاء كغا اني الدعاء كاي ما كاي الدعاء ابين بي ني با ما له ما سو كاتي بري يم الدعاء بري اجي الدعاء بي يي ايتا استغفار bar addu'a ko kai addu'a Allah bai shi yanzu me ya kamata kai ita istighfar da kai istighfar ya yi sakaninka da Allah akwai wani wani abu na sakaninka da Allah yasa bai asa addu'a ka amma istighfar kai yawa shi Allah ya cire wannan abin ba kai addu'a ba shi kaga bukatar ka tuba fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana jama'a mu nemi gafara Allah innahu kana ghaffara Allah mai an san gafara wannan ke wadanda zunubi da sabon Allah yana hana arziki wallahi zunubi na hana arziki sabon Allah na bari kana aiki baka samu kaga mutum na kokari yana aiki yana samu amma in sabon Allah na cikin aikin ka arzikin ka sai kaga baka gane kan al'amari ka komai na lalace maka me yasa saboda ka sa sabon Allah ka amma in ka kama istighfari yursilis sama alaikum almidrara wa yumjidukum bi amwalin wa banin shi Allah ya dada muku arziki ku samu yara masu albarka wa yaj'al lakum jannatin sa'an gobe kiyama in ka zo kuma Allah ya baka aljanna ranar tashin tafiya jama'a mu bari aikin mu yayi istighfari yayi bada yawa ku bar su a gaban Allah Annabi Musa alayhi salatu wassalam bani Isra'ila an kai wahalar ruwa ana neman ruwa Annabi Musa ya fita da bani Isra'ila aka je bayan gari ya je yayi addu'a Musa fa Musa bin Imran ba wani Musa dake gari da ruwa Musa dai Imran in an kaje university Annabawa yana da degree ku Annabi Musa in an kaje university Annabawa degree ku yake da shi Annabi ne manzo da kuma ulul azmi yana da degree ku cikin university Annabawa amma ya je ya roki Allah ruwa Allah ya hana shi an ka sa rana an ka koma yana gaban yayi addu'a Allah ko kallo su bi ba kaga Allah shi bai da fasha ai ba ruwan Allah oh don Musa ne bare yi don shi Allah ba ruwan shi Allah bai da mujamala in ka taka dukan Allah ya maka shi ba ruwan shi ko kai wane na uku Annabi Musa ya ce zati bani Isra'ila na mutuwa ana hallaka mun fito yau so uku zati ba kai muna ruwa sai daren Allah ya ce banyi ban muku ruwa Annabi Musa ya ce zati wani laifi muka har ya kai matsayin ba a muna ruwa insha Allah ya ce akwai munafiki guda cikin saboda wannan munafiki gudan nan ban ruwa mutum guda kadai guda munafiki guda saboda shi Allah ya hana bani Isra'ila ruwa Annabi Musa ya ce Allah gwada mana shi mu kore shi ya ce a'a
nace muku munafiki nace inna gwada muku ai ni ma nayi nace muku gashi ai nayi kudi nace munafiki na cikin kuku annabi Musa ya juyo yace don Allah munafiki don Allah munafiki ka fita munafiki kuma na ciki kuma ya gane shi ya gane shine munafiki kuma in ya fita duk gari kowa zai gane oh ashe wani shine munafikin garin ga sheza she yake take fita shi ma Musa na munafiki ka fita Musa munafiki fita abin ruwa yake munafikin sai yace ma Allah cikin zuciyarsa zati tunda ka rufa min asiri tuna min asiri ba zati na maka alkawari a wannan matsayi na tuba daga yau ne da munafici mun kai yana fadin wannan magana shi ruwa ya zuwa annabi Musa ya ce zati kace baka yi mana ruwa yake munafikin ya tuba ya tuba ni ba za a shi tuba sa to Allah wala mun shi yace haba yana munafiki je bangura mushe da zama masoyi na kuma bangura baka shi ku da ya tuba ba shi tuba ku kuna an shi na an shi tuba su kuma na mu يرسل السماء عليكم المدرار ويبدلكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا ما كان نقل شيء سيمال يجمع المجلس يا سفيان إذا حزبك الأمر من السلطان أو غيري فأكسر من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فإنها مفتاح الورد وكنز من كنوز الجنة إن الأمر يريكي مكان da kai da hukumar garin ka kuna bugawa da kai da wani makiyi wannan ya fito ka domin duniya ka wani bai son batun ka kai baka gane dalili bai dai son batun ka ne amma me ya faru bai son batun ka kai baka fahimta baka je gidansa neman rance ba baka je wurin shi neman komi ba bai dai son batun ka ne cikin duniya to abin da ya kamata ka rinka yi zalunci yace man ka yawaita la haula wala quwwata illa billahi yace ka san abin da yasa fa innaha miftahul farj wa kanzun min kunuzil janna idan kana neman taska ta Allah zai bude maka to ka kama la haula wala quwwata illa billahi la ilaha illa kuma taska ne daga cikin taska ne gidan aljanna wanda in ka kama shi duk wani makiyin ka wurin hukuma wurin wane ne shi kaga kana samun sauki cikin al'amarin ka ina gani dai guda uku ga yayi Allah ya sa albarka da an ka kai nan Sheikh Sufyanu Sauri yace ma mal salasa mal uku da ka bani sheje na am salasa akinha eh da ma guda uku zan baka guda uku nan ka kula da shi in kai amfani da shi zaka amfana da yawa sai sa wannan magana guda uku da nayi in mun kama da ni da kula mu samu amfani shi mai yawa Allah ka sa mun dace wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum at-takbir Allahu akbar at-takbir Allahu akbar oder du arbeiten, du sehen das Geld nicht. Alle, was du machst,
Wir sehen das nicht verbessern im Kessus und Lahore oder Quote Illa Billah. Das ist ein Schlüssel von der Öffnung von diesem Risk. Da bekommst du so viel Barakat darin. Aber wie viel man macht diese Lahore oder Quote? So kurz, man kann das nicht in deinem Leben. Und du sagst das, wie viel von uns, die arbeiten, wir sehen das Geld nicht, wir sind ganz arm. Und gelernt hat uns heute diese Dua gegeben. Jeder kann das. Wie der eine gesagt, Kunna la narif, walakin la namar. Kunna kunna narif, anza la hona, walakin la nakrawa, walakin nabda bit kira'atu al-yom. Man minna la yarif la hona, walakin kunna narif, walakin la nakrawa, walakin fal nabda bin jadid. Eine gelernt hat, wir können das, aber wir machen nicht. Das heißt, heute unsere, diese Dörfer ist das, la hohe, la gott, in der Bede uns reichen in unserem Leben. Diesmal diese la hohe, la gott, in der Bede, das sind die Schlüssel von allen Tieren zu erkaufen. Und alle Bede, die schon auf Paradies geben. Das ist die letzte, was er hat uns gesagt. Und unser Scheich hat uns, dass man neu immer zurückkehren zum Tauber. التوبة إلى الله سبحانه وتعالى. بس بن من ألبس إن أنا ليبل. يدس من كثر سن توبة. على مش على هذا أنا كثير إن إما أنا يف أفن لاسن. أقال بيد أنا زن دايس. أكون سكسة إسالي بدا عينة. موسى عليه الصلاة والسلام إذا نرويت. Wir auf ein Jahr keine Regen bekommen, sind wir immer rausgegangen, wir haben immer gebetet, wir haben ein Gebet. Ich möchte gerne von Allah Hilfe vor Regen. Regen ist nicht gefunden. Und der Musa sagt Allah, wir sind fast drei, viermal hier gebetet. Ich möchte gerne Hilfe von dir, eine Wasser. Und Allah sagt, zwischen euch ist einer. Wegen ihm, ich nehme euer Gebet nicht. Und Musa sagt, was ist seine Sünde von dir? Und sagt, er ist Hoshua, ein Monarch. Ich habe immer viele Ideen von dieser Moschee. Der Muslim, wie kann die sein, ein Muslim Monarchik ist? Monarchik, in der Monarchik, in der Filterke, der Asfalt, in der Nach. Der unsere Schei hat uns gedacht. Die Hoshua. Heute, der Schei hat uns on Kunna Narif an den Nifak, la Yadus. Heute, der hat uns nochmal erzählt, dass jeder soll entfernen mit dem Nifak. Ich hoffe, dass wir uns heute reichen, dass jeder weiß, dass die Hoschla diesen ganz tief von Höhlen feiert. Und der Musa sagt, Allah sagt, zwischen euch ist eine Hoschla, wegen ihm, ich nehme euer, diese Gebete nicht. Dieser Mann hat gesehen, dass Allah hat ihn, MashaAllah, normal, Allah kann normal sagen, muss, da ist der Person, der dieser Monarchin. Aber Allah hat ihn zugedeckt. Und dieser Mann hat gesagt, Allah, du hast ihn zugedeckt, wegen dieser, ich habe Tauba, dass von heute, ich mag diese Nifak nicht mehr. Als er wie dieser Wort, diese Taube dann, ich lasse Taube zurückgegessen und Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hat er die sofort regelt. Und Musa fragt nochmal, Allah, wir haben mehrere Mal gebetet, aber du hast gesagt, wir bekommen das nicht. Bei beiden Personen, und Allah sagt, ich habe ihn zugedeckt, als er der Munafik ist, und jetzt ist ein Moment, will ich nochmal zeigen, das ist. Ich habe ihn zugedeckt, als er sündiger ist. Jetzt ist er Mumin, ich sage auch nicht mehr. Das ist die letzte, was die Schei hat uns gesagt. Und die Schei hat uns über den Niemann